Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Mun kafin nan muna bukata wajen ku inda kuka gani a rubuta da jakin nan sabone kenan, sai ku danna ya bamu abone, shi muke bukata. Rawan nan kuma ku danna shi like ne ake ni, shi ma ku danna shi, da kuma in kuna da commenter sai ku yi. Mun komo za mu muku bayani akan waɗansu tambayoyin da aka yi. Mai tambaya na farko shine Grema Bola daga Gure, ya ce wai ya halatta mutum in ya rasu a mashi yanka, ko rago ne ko shanu ne ko menene, ko a mashi sadaka da kuɗi ko wani abu. Ƙwarai ko ya halatta, zai iske shi sadakan nan, za a samu lada akan wannan, amma ya zamanto don saboda Allah ne kawai, ba don wani abu ba ne, khalis lillahi kenan, babu wani abu na bid'a ko babu wani abu na bokanci, kawai don Allah ne ake yi wannan sadaka. Kuma ya zamanto ba a ɗauka kuɗin magada, kuma ko a takura ma waɗansu a amshi kuɗi da ƙarfi, a'a, kawai mutanen su suka yarda suka fidda kuɗi ba da wani abu don amma mutumin nan sadaka, babu laihin komi, ya halatta. Kuma mai tambaya na biyu Malam Rabi'u Tari ya yi tambaya, ya ce ya halatta baba ya goya ya shi baliga a babur. Ya halatta, tunda maharim ne tsakaninsu, babu komi, ya zamanto halattar nashi ba tsoron fitina, kuma ta sa kaya mai sutura wanda ba za ta goga mashi nononta ne ko menene bayan ta dai, kuma ya zamanto babu wani sha'awa tsakaninsu, kuma an tsare fitina, babu komi a wannan. Yana ya goye ta ya kai ta, kuma ya zamanto zaman da za ta yi ba za ta rungume shi ba, ya zamanto tsakaninsu akwai wani abu dai busa haduwa, don hal ya zo sha'awa. Ka san mace da namiji ko kakane ma akwai aljani tsakaninsu ko shaitan, kenan don wannan ne sai a yi ƙariya in lokacin goyo. Kuma mai tambaya na uku Laru daga Zandar, wanda ake ce ma Abdulrahman Laru ƙarami, ya yi tambaya, ya ce mutum kamar ya bar Nyame zai ta yi jifa, yaya ne ƙasaru in zai yi wata? To gaskiya akan wannan na so da yawa, ƙasarun nan mutane sun rabu, kenan waɗansu malamai suka ce in dai ya zamanto baka san ran da za ka koma, kenan ƙasarun hal abada za ka yi ko wata nawa ne ma. Waɗansu suka ce a kar ya wuce kwana 18, amma jamhuru su Maliki su Shafi'i su Hanabila abinda suka faɗi, gaskiya ƙasar kar ya wuce kwana 4, banda ranar da za ka tafi da za ka komo, kenan zai zama kwana 6. In ya wuce haka sai ka yanke ƙasaru. Wannan shine ya dace, shine ya kamata mutane su ɗauka, kwana 4 nan da kwana 1 na tahiya da 1 na komowa, kenan kwana 6, kar ya wuce haka. Shine kuma tambayan yawo ya maimaita tambayan Laru, wannan shine haka abin da ya dace. Mai tambaya na 4 Isa Boka Binyamin ya yi tambaya, ya ce mace ce da mijinta suka shiga matsala, sai ya sake ta, kuma sai ya maida ta kafin ta ƙare idda, kuma daga baya sake ta, yaya ne? Ko saki ɗaya ne? Kowane iri saki ne dai, in dai ya sake ta tana idda ya maida ta, ko ta ƙare idda, duka ɗaya ne. A ce ya sake ta a yau, gobe ya maida ta, kuma jibi ya sake ta, ya zama saki 2, kuma ya maida ta, kuma kwana 2 kuma ya sake ta, babu, kenan ya sake ta sau 3, shi kenan saki ya tabbata, an kare idda da ba a kare idda ba. Wannan shi ka'ida ne, in dai saki ne aka yi saki ya tabbatu ko da yaushe. Mai tambaya na 5 Malam Sule
daga Bobiyal ya yi tambaya ya ce mutum an bar shi sallah guda biyu, waɗansu suna cewa zai rama, waɗansu suna cewa zai cika, yaya ne yake hukuncin? To sallah dai in dai an sake an barka, shi nasu hadisi ne na ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Daga wani guri kuma wani riwaya ya ce faqudhu, kenan a wani guri zaka cika sallan ne, wani guri kuma zaka rama. Kenan waɗansu malamai suka ce kamar yanzu an barka sallah guda biyu, raka guda biyu, kenan ya zamanto cika ne zaka yi. Kenan wanda ka samu daga limam shine ya zamanto rakokinka na farko, kenan in ka zo zaka cika suka ce. Kenan ya zamanto wanda zaka kawo daga baya biyu nan ya zama kamar raka'anka ne na biyu na ƙarshe. Karatu a sirrance zaka yi kuma alhamdu kaɗai zaka karanta. Kuma waɗansu suka ce a'a rama zaka yi. Yaya ne za a rama? Sai ya zamanto karatun in a bayyane yake sai ka bayyana ka karanta alhamdu da aya ko sura. Amma jama'a su maliki yanda suka kawo ra'ayinsu suka ce in wajen ayyuka ne kaman zama da tashi, wannan gaskiya suka ce cika ne za ka yi. Amma wajen karatu dole sai ka kawo karatu a bayyane kuma ka karanta alhamdu da sura ko aya. Kenan a nan rama za ka yi. Amma wajen ayyuka ne cika za ka yi suka ce. Kenan ƙaulu uku ne. Waɗansu sun ce sai ka mai da rakanka na farko wanda ka samu daga liman shine rakokinka na farko, wanda za ka yi shine za ka cika. Waɗansu suka ce wanda ka samu daga liman su rakokinka ne na ƙarshe, wanda za ka kawo guda biyu nan su ne za ka rama. Amma Malik shi ku yace in wajen ayyuka ne tashi ko zama ko wani abu dai na cikin sallah wanda za ka yi muhimman, shi gaskiya suka ce cika ne za ka yi. Amma wajen karatu suka ce ramawa za ka yi. Mai tambaya na shida kaka duka ya yi tambaya ya ce mutum ya shiga dus bai da wando bai da kaya yana yi alwala, in yana yi tsare baya taba gaban shi yana iya babu komai. Ba gaba alwala ana yin shi in kana da janaba, lokacin da za ka yi wankan janaba man za ka yi alwala babu komai dai kana tsare ba ka taba gabanka da hannayenka. Kuma mai tambaya wani bawan Allah ne ya yi tambaya ya ce mutane in suka rijiya ta rije musu yaya ne ake musu? A musu janaza, a musu sallah, kuma ya ake binne su? To in ya zamanto ya yi wuya a fidda su, haka za a binne su a wajen rijiyan. Kuma in yana yiwuwa a bakin rijiyan sai a musu sallan janaza. In dai kuma ya zamanto bai yiwuwa akwai haɗari mutane su tsaya a gurin ma, kawai sai a binne sai a musu salatul ghaib. Wannan babu laifin komai, haka ake yi. Wassalam.